Assalamu alaikum. Yan mata a nan gari. Barka da huta. Yawa sani. Unguwa za ki ne haka? Kamar dai haka. To gashi ban taho da wani abin hawa ba, ai da na rage miki hanya. To amma ba na ki da mu dan taka mana kawai ne. Akwai wanda nake jira ne. Zai ƙara so yanzu da mutum. Saboda ban loda ta ba shine ba na ki ba. To shi kenan ko ba komai kafin ya ƙara so. Mu je nuna miki hotel din da na sauka shiga daki. Hotel? Yamma. To ni na ruwana da ɗakin ka. Me zai kai ni hotel? Saboda wata rana mai bi ni zan buƙaci ganin ki ko ki buƙaci zuwa gidan. Saboda na ce maka ina so in je hotel ko kuma na ce maka kayi min ina so zan zuwa ka. Ba haka ba da ke rayuwa ba inda ba ta kai ba. Ina Allah zai kai da mu ba yadda Allah ya haɗa ni yanzu. Tunda na ce maka ina yawan hotel ko? Ba wai na ce kina yi bane. Ni ba dan nan bane ko ne amma ina da hotel inda na sauka nake dan rayuwa ta kuma na san insha Allah yadda Allah ya hada mu dinnan wata rana za ki so ki gani ko kuma ni in so in gani. Me kake takama da shi? Ba komai. To. Ni bi kana da kuɗin da zaka iya biya. Ba damuwa. Yanzu za mu je ko kuwa? Ka dai ba mu contact ɗinka in ya so duran da mutashin da yanzu akwai wanda za mu fita tare ko kuma mu je ma dai in ga ɗakin ko ba kuma ina sha ruwa can. Dan tsaya mana. Hotel din namu? Can za mu je ɗakin nan. Dama ke yar iska ce. Dama dai ni ɗan iska ne. Ni ba ɗan iska bane. Ni ma ba yar iska ba ce. Wucewa na doyi na huce idanun a mota. Kawai yadda naga kalan shi naga kin yi kalan matan da ya kamata aura. Amma 'yan matan yanzu ba su da garanti. Ba ka tabbatar wacce ce ta kirki wacce ce ta bata. Shi yasa na ce bara in ajiye motar a gefe in zo in gwada ki in ga irin ke mutuniyar kirki ce ko irin waɗancan da muke tunani ne masu shigan mutanen kirki da kamala. Masu rufa kan akuya da masu rufa kura da fatan akuya su nuna su mutanen kirki ne kuma ba su bane. Amma ni da na ganki ne da irin na ga ke ba yar bariki bace auren ki ne ni yayi. To kuma na ga ke abun naki ba irin na bane gaskiya. Ba zan iya da ke ba. Yanzu me kake yi kenan? Ke iska ce ba zan iya auren ki. Mutum ne kirki ne ke so iri. Kai da mun za mu je mu je mu zauna ne. Kin taba ganin inda namiji ya kai mace hotel zauna su hira? So bi ne ka kawai. Ani? Ba. Kika ce sau biyu ne kawai. Na taba zuwa hotel din amma babu. Ki ji tsoron Allah ba. Ko ni din nan yadda kike dan dare ne haka ki kalle ki ko ta ina ai ba zan je hotel din ki kyale ba. Ko ni yanzu da mun je ba lalle in kyale ki ba amma dai yadda na dan yi bariki ta na gaji to ba zan aure bariki irin ta. Kin gane ni tsatsiya kami dalliya nake so. Malam zaka iya kara gaba ya isa ka wannan wa'azin nan. Kai gaba mana ka ta. Okay. Ashe da gaskiya iska ce. Yar iska ce. Cikakka ma kuwa. In kana so ya nuna maka ne yanzu nan sai in kwance ma akan titi. Ciki nawa kika zuba? Ciki nawa na zuba? Ai ba amfanin ka sani. Tunda ko ka sani ba amfani zai maka ba. To a yan iskan ma ce tsananin shi ne ke Allah ya kiyaye. Ai ba zan iya irgawa ba. Sha kai zai zo ni yana da wani ƙananun wa'azin nashi. A gurin wani yanyan. Ni ban ma sani ma yasa ma da na ce ma mutum.